الله الرحمن الرحيم وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي جديد zuwa ila masha Allah kamar da arama malam Aminu zai karanta mana akramaka Allah bismillah. نعم. وإن تعجب فعجب قولهم كأصحاب النار وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. نعم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيب الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. ما شاء الله. don makamanta ba karatunmu dai gabata mun je da Allah mai girma ɗaukaka yake baza mana hujjoji da dalilai na cewa ba a bautar kowa sai shi Allah shi kadai, domin shi ne shimfiɗa mana ƙasa ya sa duwatsu a wannan ƙasa ga ƙoramai gulabe teku ga sunan, sannan kuma ya yi mana dukkan itatuwa kuma wani itatuwa ya sanya su nau'ika guda biyu, kowane ice akwai namijinsa akwai mace, gashi kuma shi ke lullube dare ya lullube rana da dare, domin a cikin haka akwai abin kula ga mutane masu tunani da hankali. Salace ga ƙasa nan kuma cikin wannan ƙasa an yi ta yanki-yanki masu makwabtakar juna, ga gonaki nan na inibi da shuke-shuke ga dabinai, wa'inda wa'innan shuke-shuke akwai wa'inda suke curi-curi akwai wanda ba curi-curi suke ba, kuma dukansu akwai mai zaƙi akwai mai bauri akwai mai ɗaci akwai mai kaza akwai mai kaza, ga mai gari ga mara gari. Allah ce dukansu an shayar da su da ruwa ne guda ɗaya, kuma Allah ya fifita ɓangaren su wajen ci. Irin zaƙin da ke a cikin ayaba ba iri shine a mangwaro ba iri shine a abubuwa daban-daban ba. Allah ce lalle a cikin hakan akwai abin kula ga mutane wa'inda suke masu hankali da hankaltuwa kenan. Mutane an ga musu cewa akwai tashi bayan mutuwa suna mamaki. Sai Allah cewa ya Rasulullah wa in ta'ajab, in ma za ka yi magana, in ma za ka yi mamaki, to abin da ya fi cancantar ka yi mamaki shine fa'ajabun qauluhum, za ka yi mamakin maganar sunan wanda suke cewa wai yanzu a idza kunna turaban, idan mun zama turbaya mun zama ƙasa, a inna da fi kalkin jadidin, wai za a dawo da mu sabuwar halitta. Allah ke gawa annabi in akwai abin mamaki a maganar kafirai to a yi mamakin wannan maganar. Duk wanda yake mamakin za a tashi bayan an mutu, to a wannan akwai raunin hankali a tattare da shi. Kar ya manta cewa fa akwai lokacin da babu shi. hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Saboda haka dan adam da ba yi da ba kai ka kirkiri kanka ba, an yi ka ne akwai lokacin da babu kai. Ta yaya za ka yi mamaki kuma halittar da aka fara dan an ce za a dawo da ita?
Allah ta ulaika allazina kafaru bi rabbihim wayanna sune suka kafirce wa ubangijinsu wa ulaika al'aghlalu fi a'naqihim sune suke da sasari maruruwa a cikin wuyayensu a ranar kiyama wa ulaika ashabun nar kuma sune yan wuta hum fiha khaliduna za su dawoma a ciki har abada ya suke cewa to in dai da gaske ne tashin nan bayan mutuwa an ce za a yi azaba wa yas'adunaka bi sayyi'ati sai suke maka gaggawa da mummuna qabala alhasanati kafin kyakkyawa suna cewa wa idh qala allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim suna cewa dai qur'ani na gaskiya ne to a yi musu duruwan duwar wasu ko a zo musu da wani bala'i yasa na Allah ce wa yas'adunaka bi sayyi'ati qabala alhasanati maimakon da suka tashi roƙo da suka ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika maimakon su ce Allah ka ba mu ikon yadda ko kuma ka samu mutum muna musulmi sai suka ce ai musu ruwan bala'i maimakon su roki alkhairi sai suka roki mummuna Allah ce wa qad kalat min qablihimul musla irin su ai sun riga sun shuɗe wa inna rabbaka Allah ce lalle ubangijin ka lazu magfiratin ma'abucin gafara ne lin nasu ga mutane ala zulmihim game da zaluncin da suka yi kuma wa inna rabbaka lalle ubangijin ka la shadidul iqabi la ilaha illallah mai tsananin uquba ne shi zu rahmatin ne kuma shadidul iqabi shi yasa ma suratul ghafir ta ga maka take ga maka cewa gafir zambi wa qabil tawbi sai ta mi shadidul iqabi bid shi ma abocin gafara ne kuma ma abocin rahma ne duk yadda kai duk yadda ka saya ya sayar maka idan ka zaɓi rahama to shi mai rahaman ne wa rahamati wasi'at kulli shay in ka zaɓi halaka azaba to azabar dai daman wala yusiku wasaqahu ahad fa mai idza la yu'azibu azabahu ahad wala yusiku wasaqahu ahad shima saboda haka ba mai irin daurin Allah ba mai irin azabar Allah haka ma babu mai irin rahamar Allah shi yasa Allah mai girma ɗaukaka yake ga maka cewa shi din shadidul iqabi ne kuma bayan shadidul iqabi kuma menene zuddauli ne Allah ce la shadidul iqabi lalle ubangijinka mai tsananin uquba ne wa yaqulu allazina kafaru sai kafirai suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi dan me ba a saukar da wata mu'jiza daga ubangijinsa ba inna ma anta munzirun kai fa kawai mai gargadi ne wale kulli ƙaunin hadin ai kowace al'umma tana da mai shiryatar da ita kowace al'umma tana da manzo kowace al'umma an aiko mata dan sako Allahu ya alamu ma ta hamilu kullu unsa Allah ya san abin da dukkan mace ta ɗauka duk wace mace da ta ɗauki ciki ba fa ta mutane ba akwai macen mutum akwai ta aljani akwai ta kiyashi akwai ta kwarkwasa kai ba za ka iya lissafewa ba mana ga dabbobi shanu irin su awaki irin su tumaki irin su raƙumma ga sunan dai mana to duk wace mace a duniyar da ta ƙwaro da ta dabbobi da ta ne da ta mutane da aljanu Allah ce duk wace mace da za ta ɗauki ciki Allah ya sani wa ma tagidul arhamu da abin da mahaifa ta rage zaman a bisa al'ada kamar yadda aka saba ciki ana haifo shi wata tara ne amma mafi karanci ana haihuwar ciki kuma wata 6 ne har zuwa shekara ma ana haihuwar mutum za ka haifa ma ɗa wata 6 to karka fara cewa kai ni kan anya kowa wala ɗanka ne ba wani a shari'ance a musulunci in aka yi aure bayan wata 6 mace ta haihu to ɗanka ne ka gane ai ɗanka ne baka da makawa sai dai kuma akwai shubaha kaga akwai shubaha ko kai da kayi tafiya ka gane kayi tafiya shekara ka ɗaya baka gari kawai sai aka ce matanka ta haihu kuma kai dai ka tabbata dai ka bata babu wannan abu ka san akwai damuwa ko irin wannan shigohin su kuma to sai a kai wa masana alƙalai su yanke hukunci to amma ka'idar shi ne a shari'ance kuna zaune da mace ka auri mace daga wata 5 ne ba a karɓa ciki a ba wa miji amma in dai an kai wata 6 to ciki na me na miji ne daga wata 6
bakwai, takwas, duk da an ce ma masanin sun ce ba a cika haihuwa wata bakwai ba. To dai in dai daga wata shida ne to ɗa namiji ne. To shi yasa Allah ce ya san abin da mahaifa ta rage daga wata tara nan wataƙila a yi wata takwas ko bakwai ko shida. Sai ya ce mi wa mata zida ga abin da ta ƙara daga wata tara kuma a ƙara a ce watan 11 watan 12 har a je wata ɗaya ta ce shekara ɗaya har da wata ɗaya. Duk Allah yana yi. Wani ma cikin kwantacce ne bayan shekara 2 ya tashi duk ana yi. Wa ma tazdad kenan. Yace wa kullu shay'in dukkan komai indahu bi miqdarin, kaji maganar nan fa. Wa kullu shay'in indahu bi miqdarin, ayan nan ilimi ne cikin dukkan ka dauka daga abin da ma ake magana akan maganar ciki da haihuwa. Allah ya riga ya tsara komai, kaza ga watan kaza wannan da zai zo duniya. Kuma likitoci ku ji tsoron Allah. Wai me ake ce magudin na NDS ne ko yan ne ko ma dai ne dai. Wallahi ina ga maka, ina baka shawara, kar ka yadda likita ya ce maka wai matarka za ta haihu nan da wata 2 ko 3 ko 4. Wata 2 yana cika irin yadda likitan ya cika, irin yadda likitan ya faɗa, ka ce ai kawai ya kamata a je a farke. Wallahi lokaci ne bai ba. Ina ganin wani dakta, Allah saka masa da alkhairi, yace likitoci ku ji tsoron Allah. Yana samun complaint cewa wai aka wannan gwajin da ake samun sabani. Yace ba sabani ake samu wa business. Yace likita zai auna, zai ya hango cewa lalle mace za ta haihu nan da wata 7. Wata 7 za ta haihu, sai ce to wata 6 za ta haihu. Wata 6 kai kana da lissafi, ai wata 6 ya cika shiru. Idan ya dawo sai ya ce a ƙara sati 1 ko 2 mu gani abin da Allah, wai dai dan ka gano shi mai adalci ne, bai so ya farka ma mata. Idan aka ƙara sati 1 ko 2 ba aihu ba, a ƙa'idar kaga saura nawa, sauran sati 2 har da yan kwanaki aihu, sai ce to yanzu abin da za a yi a ƙara sati 1. Idan aka ƙara sati 1, kai da kanka za ka ga kuka ce kawai a fito da cikin, kuma a ƙa'idar sauran sati 1 zuwa 2 ta yi. Ko sai a je a farka mace mala. Shi yasa kake ganin yanzu mata da yawa CS yayi yawa. Mata da yawa CS operation yayi yawa saboda ni mijin gaggawa, matar gaggawa, ƴan uwan mijin gaggawa, ƴan uwar matan ma me gaugawa. To muna faɗa da babban murya, wallahi ku daina wannan gaggawar. Duk macen da bata iya haihuwa farko da kanta ba aka farka ta, to an riga an wargaza mata ne, an wargaza mata lissafi. Ba lalle ne haihuwa ta 2 ma ta iya ba, ba lalle ne haihuwa ta 3 ta iya ba. Da an farka ki sau 1 sau 2 sau 3, a ƙarshe za a ce to sai dai a yi blocking ɗin mahaifa, saboda ka'idar shine idan an farka nan ƙasa, in an tashi gaba to za a yi farka sama ne ko ƙasa da inda aka farka. To da an wayi gari an babbarka maki mara, to za a dawo ba za ki iya haihuwa ba, sannan kuma ba damar a ƙara yin tiyata. Likitoci sai an ji tsoron Allah. Sannan kowa muna ba ku shawara, wallahi ku ji tsoron Allah. An gwaye mazaje ku ji tsoron Allah. Kawai da ka je mace an ce ai lokacin haihuwanta yayi, kai baka san shi wannan da ya maka gwajin ba business yake yi. Shi ba zai iya farke kowace mace a duniyar nan ba. Wallahi in ka cire matar shi da uwar shi da waye, in dai likita ne shi, to bai ki kowace mace da aka kawo mashi bai ki ai mata tiyata ba. Ai shi bai so a mutu, bai so a yi rai. Idan ka ga likita ya zo yana jan carbi, zo yake yi a kawo wani mara lafiya, yana Allah dai ka buɗe kasuwan nan, wala bai ki ba a yi kulikulin kubura, kar a mutu kar a yi rai. Ka gane bai ki a yi azgan ba, saboda mai shi bisin nasa ne. To haka za ka bai ki kai ma matarka ta yi haihuwa da kanta ba, saboda ni dole ka ba shi kuɗin tiyata yi. Saboda ni kai malam, kai duniyar nan fa ai rikita duniyar nan ta kowane ɓangare. Yanzu a gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, shugaban ƙasa, yanzu fa ta kai ta kawo fa rayukan al'umma da su ake kante, saboda ni a samu damar tsayawa takara ko kuma a samu damar zarcewa.
duka haka abin yake. Yadda likita yake so yake amfani da rayukan al'umma lokacin haihuwa bai ba ya ce ai lokacin ya wuce don haka ne da a farka, haka su ma masu neman mulkin mu yanzu sun yadda su zubar da jini saboda wai su samu damar yin mulki. Wannan wace irin musiba ce? Tare da cewa da za ka yi haƙuri kulin lahumma malikal mulki, Allah ke bada mulkin nan. Tare da cewa kai ma da ka kafu a farka ma mata da za ka yi haƙuri, wallahi Allah ya riga ya sanya wa kullu shay'in indahu bi miqdarin. In dai lokacin fitan nan bai ba wallahi ba za a haihu ba. In dai lokacin haihuwan bai ba za a haihu ba. Saboda haka sai an yi taka tsantsan, ku daina yawan zuwa ana farka muku mata. Ka gane? Ku daina yawan zuwa ana muku farke-farken nan. Wallahi duk macen da ta haihu da wadda sai da aka yi mata CS aka ciro ɗan, lafiyar su ma ba ɗaya bane. Lafiyar su ma ba ɗaya bane. Amma saboda gaggawa, awa lafiya ma kula da ita, ayo kaza. Ai miji in dai kai mai tsoron Allah ne, wajibinka ne ka kula da lafiyar matanka. Duk waɗannan ka rinka zuwa abu, a yi sikanin a gano lafiyar jinjirin nan. Wannan yana da kyau, wajibi ne gare ka. Amma dai a ɓangaren date ɗin haihuwa ka daina amfani da na likita. Domin likita ba zai taɓa gaya ma zahiri ba, gaskiyar magana nake gaya ma. Saboda ni ba dangada ne. Likita ba zai taɓa gaya ma zahiri ba. Zai rage ma ko ba zai ƙara ma, zai rage maka ne. Saboda yawa abin da su daɗin da za su bayar ma kenan. Saboda mi fatan su ya za a yi ka ce kawai a farka. Su kuma kawai business ɗin suke yi. To Allah ka rufe asiri duk a ƙarƙashin wa kullu shay'in indahu bi miqdarin. Yanzu ba yake yi ba. Tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila da sauran ƙasashen da suka bada mafaka ga Amerika. To ƙa'idar shi ne, idan ka ba maƙiyina mafaka akan ya yaƙe ni, to kai ba maƙiyina ne. Kuma mutane da basu gane ba, billahi tallahi Yahudawa sun ci nasara ga al'ummar musulmai. Yahudawa sun ci nasara ga al'ummar musulmai ta yaya? Yahudawa sun kunno wuta sun haɗa tsakanin ƙasashen musulmai yaƙi. Daman burin siya za a yi ku rinka kashe kanku. Yanzu sun je sun ba da mafaka, Saudiya ta ba Amerika mafaka, Bahrain ta ba Amerika mafaka, Kuwait ta ba Amerika mafaka, ina ne duka ƙasashen Larabawa wannan guda bakwai sun ba wa Amerika mafaka. Me nufin Amerika, me nufin ƙasashen Yahudawa? To ai da man duk da aka kawo ma hari, ai dole kai ma ka zama da martani ko? To yanzu zai kasance duk inda aka kai ma Iran hari ƙasashen musulmi ne. Idan ta tashi mai da martani, so za ta kai martani ƙasashen musulmai. Wato musulmai na yaƙar ƴan uwansu musulmai. Za ba su ci nasara ba nan. Za ka sai mun shiga taitayin. Tashin farko su ƙasashen da suke bada mafaka ga su arna, su ne ya kamata su ja bakinsu su ja zare su daina ba wa ƙasashen kafirai mafaka. An fahimta? Domin ba yadda za a yi ka ba wa makina mafaka yana yaƙana sannan kuma kai in zuba maka ido, ba zai yi ba. To su kuma Yahudawan da yake ka sani fa filan din ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, wallahi sun gama yin wannan filan din ne cewa idan suka ɗauki ƙasashen musulman nan guda bakwai suka tsunduma a yakin nan za a yi ta kashe musulmai. Kuma da burin su bai cika ba. Burin su bai cika ba. Yanzu duk bannan da ake wa Isra'ila, kai kana ganin cewa ba a lullunka bannan da ake yi a ƙasashen musulman nan ba. Ko da ake wa Isra'ila ba da ana masu fa. Wallahi ana masu barna, iya barna. Sai dai fa munafukai ne ba su faɗa. Munafukai ne, 'yan farfaganda ne. Domin yakin su a farfaganda ya fi yawa. Ba za su taɓa faɗa ainihin abin da ya faru ba. Kana jin hasanarwa suka yi doka ne, in ka sake kai faslin ɗin abin da yake faruwa, to hukunci ne, gwamnati ne za ta hukunta ka. Kai sa in social media su da waye duk suna da doka. Baka isa ka ɗauki abin da ake yi ba kai posting. Baka isa ba. Saboda mai farfaganda. Kawai ma ana magana ai ta tarwatsa wasu jirage guda 5 a cikin roko. Ita Iran ne. To mu dai kan muna faɗa.
duk wanda yake ba da gudunmuwa da wanda yake sa ƙarfinsa ko dukiyarsa ko shawararsa cewa yana so a bayan musulmi, Allah ka bayan shi, Allah ka wargaza shi. Wallahi mu dai har gobe musuluncin da musulmi, shi yasa mun ba mu da kungiya, ba ruwanmu da mazahaba, duk musulmi dan uwanmu ne musulmai. In aka taba ka an taba mu ne, kaidar kenan. Amma kai mai mazahaba je kai ta mazhabancinka, har yanzu baka gane abin da ake nufi bane. Duk wani musulmi makiyinsa ba Yahude ba ya san musulmi, duk kungiyar da kake ciki. Shi yasa yan uwa a aje wa'annan bangarancin, a aje wa'annan mazhabancin, tunda Allah ya ce maka wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, qaidar kenan. In kuna son ku ci nasara a kowane bangare sai kun hada kai. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ko Allah ce kar ku yarda, kar ku rauni, kar ku rarraba. In kuka rarraba to karfin ku, kwarjinin ku zai kare. Yanzu da an taba yin wannan bangare ya ce ai alhamdulillah ba mu aka taba ba, da an dawo ana taba wannan su wanda aka taba da ya ce mu ake rama mawa. Wannan wace irin musiba ne? Kuma dukkan ku kuna karkashin la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Dukkan abin da ya hada mu ya fa abin da ya raba mu. Shi yasa duk wani musulmi da zaka ji na cewa ka san da yake aqidar mu da su da bambanci, mahaukaci ne. Duk musulmin duniya aqida ɗaya ce, abin da ya raba kuma fahimta ce ta raba ku. Zaka wannan yakin yana da lokacin shi ɗayan biyu ne, imma dai Allah ya kuli kudin kubura da duniyar duka lokacin da ya zo, imma kuma Allah ya yayyafa ma wutar ruwa, to Allah ka yayyafa mata, domin wa kullu shay'in indahu bi miqdarin. Wallahi lokacin yakin nan da zai yanke akwai lokacin sa, akwai kamar yadda ka san dukkan abubuwa rayuwar mu da komai, kowa akwai istiyarin da aka yi masa. Wa kullu shay'in indahu bi miqdarin, komai yana da iyakarsa, sai Allah mai gina ɗaukaka ke cewa waye wannan mai iyakan nan? Sai Allah ce alimul gaibi, shine masanin gaibu, Allah kenan. Wa shahadati, kuma shine masanin sarari. Al-kabirul muta'ali, shine mai girman nan kuma madaukaki, Allah ku kenan. Allah ce kun je kuna ta kuskus, kuna ta munafirce. Allah ce sawa'un minkum man asarra. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Gaskiya. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. نعم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. نعم. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. بارك الله فيك. sai Allah mai girma da ɗaukaka ke ga mana cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi, shine kuwa sawa'un minkum. Allah ce daidai ne a gare ku al'umma,
man asarra alqaula da wanda ya ɓoye zance, wanda ya ɓoye magana, wa man jahara bihi da wanda ya bayyana a fili, shi a gurin Allah ɗaya ne. Ko kai kuskus, ko kai hargowa, ko ka ɓuya, ko ka fito fili, wallahi Allah ya sani. Duk munafurce Allah ya riga ya sani. Wani zo ka ji, sai ka kawo kunnen shi ka raɗa. Da ba faɗa kai inda a gurin Allah ne, ɗaya ne. Wa man huwa mustaqim bil layli, da wanda yake ɓuya da daddare ya je ya sabo Allah. Ka san wani dare ya duhu ya shiga, ya biya sassaɗa ya zagaya. Wa saribun bin nahar da mai kekawa da yini wanda ta ci ta gire kenan. Shi wani yana ɓuya sai dare ya yi, shi kuma wani da rana ma zai riko hannun karuwa ko ya riko sigarinsa ko ya riko. Ba da kuma ta ci ta gire kenan. Wa saribun bin nahar kenan da mai keta yini. Allah mai kima ɗauka ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min kalfihi. Allah ce shi faɗan adam mu'aqibatun akwai masu bibiyar al'amarinsa min bayni yadayhi wa min kalfihi, gaban shi da bayan shi akwai mala'iku matsara. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafaluna. Shine mu'aqibatun ne, shine ni mu'aqibatun ne. Shi yasa can ma yake gama cewa ma yarfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. To in kada ko wannan ayoyi guda uku, ma yarfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, nan kuma lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Can kuma yace maka ma yarfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, sai wacin ta cike ga maka cewa wa inna alaykum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma tafalu. To shi ne nan ma ce kuna da masu bin diddiki gaban ku da bayan ku, ya hafazunahu suna tsare da shi mutum, kuma wannan tsaron da suke masa min amrillahi daga umarnin Allah ne. Allah ne ba su umarnin cewa kowane dan adam da mala'ikun da ke tattare da shi. Domin inna Allah la yughayyiru ma biqawmin, kaji maganar, kaji wani karatu ma a kwance ana. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa ni'imar da al'umma suke cikinta har sai sun canza da kansu. Yanzu in ka duba kasashen duniya, yanzu yakin da ake yi dinnan gabas ta tsakiya, da Allah ba tsokano aka ba, kafin a tsokano ba sau na ake lafiya. Amma da aka tsokano ba an rasa rayuka, an rasa dukiyoyi, an rasa zaman lafiya, an rasa kwanciyar hankali, sai da dai kuka canza da kanku. Yanzu ka duba ƙasarmu Najeriya, da zaune ake lafiya, bilal da tsakiyar jeji za ka je, motar kuka lalace ku fito ku kwanta ku yi bacci. Ni nan ya sha faruwa da ni a lokacin za mu je Fatasko, yobe kenan aiko, mota ta lalace, ina ga in ban manta ba 2007 ko 8, a hedar 2006 ko 7, 2006 ko 7, wallahi a tsakiyar jeji mota ta lalace, kuma a nan muka fito muka kwakwanta, aka je aka ɗauko bakanike ya gyara motar har zuwa safe ana gyara, kuma muka tashi muka tafi lafiya lau. To Najeriya dai kawancan 2000 kaza ita ce dai a yau 2000 kaza da kaza. Najeriya ce mutanen ne, me ya faru? Inna Allah la yughayyiru ma bi qawlin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Al'umma sun hana kansu zaman lafiya. Al'umma sun hana kansu zaman lafiya. Kabilanci ya shiga, bangaranci ya shiga, zalunci ya shiga. Yanzu ka duba amanar da ke akwai tsakanin Fulani da Hausawa. Ƙarfi da yaji sake yi sai an balle wannan zamantakewar, kuma tare da cewa alaƙar Fulani da Hausawa tamkar alaƙar mutanen Najeriya ne da Nijar. Duk wanda ya ce zai taɓa Najeriya to zai taɓa Nijar, wanda ya ce zai taɓa Nijar zai taɓa ni Najeriya. Shi sa kwanakin ma da aka ce ai za a yaƙi
Nijar muka ce to wala mutanen Najeriya za a yaƙa musamman arewaci. Ai ba a rabawa yadda ka san ba a raba mutanen Najeriya da Nijar to haka baka isa a ƙasar nan wai ka ce za ka raba Fulani da Hausawa ba saboda ƙwariya ɗaya ce damu ɗaya ne ludayi ɗaya ne. Ƙa'idar kenan. Amma duk wanda ya ce maka ai mu kabilar Hausawa waye kaza mahaukaci ne wallahi. Ai Fulanin nan sun addabi al'umma sun ai ka yadda dole ne ka yadda tabbas Fulani sun taka rawar gani wajen rashin zaman lafiya a wannan ƙasa, amma ummul kaba'isan ai akwai shaida, akwai tsinannu informa za su suwaye. Ba Hausawan ba ne wanda kake kwana da shi, kake tashi da shi, abokinka ne, makwabcinka ne, ɗan garinku ne, shi zai yi shunanka. To ka aje ma informa shi ma a gefe. Shin waɗanda suke ɗaukar nauyinsu wanda suke sayo musu makamai shi da shi ba Fulatani ba sanda da adda aka san shi da shi ba? Sanda ce ma ke da ikon ya saro a jeji, amma adda in ka ga ɗan Fulani da adda a ina ne sai ka ba cikin garin bane su suke sayar musu da addan. To waɗanda suke sayar musu da addan nan su dai is at least su ne da suke nemo musu ni waɗannan makaman da suka hana ku zaman lafiya. Saboda haka kowane ɓangare akwai bara gurbi. A Hausawa akwai tsinannu, a Fulani ma akwai tsinannu, wannan tabbas haka ne. Saboda haka ba wata kabila ko ɓangaranci ko waye. Duka al'ummar ƙasa ne suka dagula suka hana kansu zaman lafiya. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ni'imar da bayi suke cikin da har sai sun canza da kansu. A yau in duk wani bafulatani ya ce ba zai ƙara kidnapping ba zai ƙara ta'addanci ba wani haushe shi ma ce ba zai ƙara ta'addanci ba zai ƙara ɗaukan nauyin ta'adda ba, duniya za ta zauna lafiya. Ko ba haka bane? To amma dukkan mun hana kanmu da kanmu zaman lafiya ba yadda za a yi muka daidai. Za ka yi la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah zai canza sai mun gyara wallahi. Zamantakewar mu, makwabtanmu, mutanen garinmu, sai mun so junanmu, sai mun so ƴan uwanmu, sai mun so al'ummarmu, sai mun haɗa ƙabilanci da ɓangaranci da hayaniya da hayagaga, sannan Allah ya gyara mana. Amma in ba mu gyara ba, wallahi tallahi duniyar haka za a ta kwaɗawa. Duk wanda Allah ya sa mai rabon ganin ba iya gani, wanda kuma Allah ya sa za a tafi, to Allah sa a tafi a sa'a. Amma wallahi wannan bala'i da ya kunno, na rantse da girman Allah duk matsayinka baka fi ƙarfin wannan bala'in ya cinye ka ba. Duk matsayin da kake ganin ka taka yanzu ba bare ba sarki guda sarkin gobe ko kuma ta da magana sarkin gobe ba shi ne ajalin ba abun ya ajalin sa duk matsayinka yanzu ka duba ka gani akwai wani yaro matashi a cikin azumin aka dauke shi ana kiran shi Abba Musa sunan shi abin yana tayawa a social media. Sun buƙaci kuɗi miliyoyi an kawo sun ce sai an kawo kaza. Juma'a da ta wuce har sallar gawa aka mashi salatul ga'i. Sannan suka ƙara mashi bidiyo yake bayani cewa ai har sallah amman to maganar gaskiya ba su kashe ni ba. Da haka ku taimaka ku kawo musu abin da suke buƙata za su sake ni. Wannan wace irin musiba ne dan Allah? Kusan wata huɗu ake magana ya gama PhD nashi ya gama NYC cup nashi kawai ya tafi zama ya tafi mi ganin gida daga nan wannan musiba ta buka da shi. To yanzu Allah wanda ya gama firamare ya gama sakandare ya je yayi master ya zo yayi digiri yayi waye ya je NYC cup ya gama wani irin guri da rayuwarsa. Kar ka manta duk gwamnatin da muke da su fa sai tsinta masu yi PhD sai tsinta ga kowa bane. To mutum ya gama kammala karatu bala'in nan ya rutsa da shi, sarki bala'in ya rutsa da shi. To na rantsa da Allah ko gwamna ne kai billahi la ilaha illa huwa wannan bala'in baka ci maganin da ba zai rutsa da kai ba in dai baka magance abin da kake da iko a kansa ba. Ai gwamnan Kaduna ya gama bayani. Yace mun ce ku ba mu haɗin kai a magance wannan matsalar, yace billahi la ilaha illa huwa wannan matsalar yace dukkan mu sai ta cinye mu. Sabon da gama ya yi san musu kenan ya ce wannan matsala dukkanmu sai ta cinye mu har shi ba gwamna yake magana to ai
yau kake gwamna ko gobe za ka sauka, kana sauka shi ma wani wanda ya samu damar ya ɗauki nauyin 'yan ta'addar, rana zaka za a ce an tare tsohon gwamna an gama da shi, kawai shi ne ba shi ma wanda ya hau shi ma inda magance matsalan ba shi ma da zai dawo a kilis irin wancan din, haka matsalan za ta yi ta rawul. Shi yasa hukumomi billahi la ilaha illa huwa ku kauda cin hanci da rashawa da zalunci da komai, ku sanya kishin ƙasa a gaban ku, duk an iskan da yake ka doka ku hukunta shi, shine kaidar. Amma wallahi wannan bala'in da kuke gani ba wani wanda ya ci maganin da bala'in ba zai iya ritsawa da shi ba. Babu. Da haka in kana da damar ka magance matsala ka magance, in ka ce ai ni yanzu ina da security ni ne mai kaza ni ne mai kaza, akwai ranar da zaka sauka, ko kuma idan ka ba kanka tsaro shin wai ina dangin ka ina ƴan uwanka, ko kai kawai kanka kadai ka sani cin duniyar dan tsako, in jifa ka tsallake kanka ta fada kan kowa. Saboda haka al'umma sai mun gyara, Allah zai gyara mana. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa ni'imar da mutane suka kai har sai sun canza da kansu. Wa idza arada Allah bi qaumin su'an, idan yayi nufin ya samu wasu mutane da mummuna, fala maradda lahu, babu wanda isa ya juyar da wannan mummunan ya ki samun mutanen. Duk abin da Allah ya nufa ya same ku, wallahi babu wanda ya isa, wala yuraddu ba'asuhu anil qaumil mujrimina, ba wanda isa ya juyar da bala'in Allah game da mutane mujrimai. Wa ma lahum min dunihi min walin, ba su da wani wali kuma da bayan Allah, shine wanda zai shiga tsakani ya kare su, ya hana su samun musifar da Allah ya nufi ka same su. Sala ce huwal ladzi, Allah din nan da shine yurikumul barka, yake nuna muku walƙiya, lokacin da walƙiya take haska wannan kamfan wa ɗama'an kuna ɓangare biyu, kuna cike da tsoro cewa ruwa zai zo, ya ɗaki na, ya katanga na, ya shanya na, ya kaza kamfan kenan wa ɗama'an, sannan kuna tsammanin ruwa zai sauka, ni'ima za ta sauka. Wa yin shiƙu sahaba siƙala, sai Allah ya ƙirƙiri girgije siƙala mai nauyin gaske, wanda kuma za a kora shi zuwa ga garin da yake matacce kuma a shayar da wannan gari. Sala ce wa yusabbihu ra'adu, ar-ra'adu tsawa da kake ganin nan, ar-ra'adu a mala'ikan da yake sa tsawon duka, domin ita shi mala'ikan akwai ita tsawon, akwai mala'ikan da yake sa ni tsawon, domin su mala'ikun daman an ga maka safati ta maka bayani, zariya ce ta maka bayani, mursala ce ta maka bayani. Akwai masu raban iska, akwai masu raban ruwa, akwai masu raban kaza a cikin mala'iku. To wai sabbihu ra'adu, ar-ra'adu ita kanta tsawon kana yi ma Allah tasbihi, sannan kuma shi kanshi mala'ikan yana ma Allah tasbihi. Ita wannan tsawa tana tasbihi ne fi hamdihi da godiyar Allah. Wal mala'ikatu, haka sauran mala'iku ma duka suna yin tasbihi ne min kifatihi daga tsoron Allah. Wa yursilu sawa'iqa, sannan kuma Allah shi ke aiko tsawawaki, fa yusibu biha, idan Allah ya ga dama sai ya samar da wannan tsawa mana ya sha'u wanda ya so. Daga da an ce ai kwaran kwabace ta bada masa, a ita ba ko ka rantse kan ƙarya ko ba ka rantse ba, duk gaskiyar ka in Allah ya nufi tsawa za ta fada wa mutum, za ta fada. Ai tana fada ma a bishiya, to ita bishiya ne tun yi take, a tsotsayi ne, ka fahimta. Sannan kuma idan ka rantse wai ka ga kwaran kwaba ba ta fado maka ba shi ke nuna cewa wai ka sha lalas ba, a'a istidraji ne Allah ya ma. Dan haka duk gaskiyar ka tsawa za ta yi fado maka, rashin gaskiyar ka ma tsawa za ta yi fado maka, tsotsayi ne. Shi yasa ya ce fa yusibu biha man yasha'u, sai ya shamar da wannan tsawa sai ya same ta ga wanda ya so. Wa hum yujadiluna fillahi, su bayi suna ja'in ja da Allah a cikin lamarin Allah. Wa huwa shadidul mihali, kuma shi Allah shine mai tsananin wato ba da kariya da shamaki, kuma shine mai tsananin ukuba da bala'i duka dai. Sai Allah mai kira ɗaukaka yake ga mana cewa na
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال قل من رب السماوات والأرض قل الله قل اتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم نعم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار بارك الله فيك سألت له دعوة الحق kira na gaskiya fa ga Allah ake yin sa musulunci shine gaskiya alqur'ani shine gaskiya annabin kuma shi yazo da gaskiya wallazina yad'una min dunihi lalle wanda suke kiran wani wanda ba Allah ba la yastajibuna lahum ba zai biya musu bukata ba bi shay'in da kawai duk wanda zaka kira ba Allah ba zai biya maka bukata ba bare ka ce wani tsafi ne baka kuɗi bare ka ce wani abu ne baka kuɗi duk wanda zaka kira wala ba zai biya maka bukata ba ko da kaga mutum yayi tsafi ya samu kuɗi ba tsafin ne ya bashi ba gaugawa ce yace illa ka ba su faihi to wanda yake roƙon wani abu a gurin wani Allah ba ta Allah ya misalta mana yace kamar wanda ya shimfiɗa kafaihi hannayensa guda biyu ilal ma'i zuwa ga ruwa liyabaluga fahu wai dan ruwan ya shiga bakinsa shi da Allah kana jin kishi sai ka ɗauki ruwanka a cikin ko randa ko kogi ko ma'ani ne sai ka shimfiɗa hannunka saman ruwan da Allah ko ranar da wannan ruwa zai shiga bakinka kawai shimfiɗa hannunka kai a saman ruwa da Allah ka dai hannunka ya gaba ruwan amma ba zai zo ya shiga bakinka ba sai san da ka ɗauko shi ka sa shi a bakinka to shine Allah yake musalta mana waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ce kamar wanda suka shimfiɗa hannunsu ga ruwa ne domin ruwan ya shiga bakinsu Allah ce wa ma huwa bi balighihi ba zai taɓa isa zuwa ga bakinsu ba to yadda ka ga wanda ya shimfiɗa hannunsa a ruwan bai shiga bakinsa ba sai Allah ce wa ma du'aul kafirina haka addu'ar kafirai ma ba komai bace illa fi dalalin tana cikin halaka da kabewa da bata yadda ka ga ruwan nan bai shiga bakinka ba dalilin ka ɗora hannunka a saman sa to haka kafiri ma in yayi addu'a a banza wallahi Allah ce ga Allah ne yasjudu man fis samawati wal ardi ga Allah ne abin da ke sammai baki ɗaya da ƙasai baki ɗaya suke yin sujudi ga Allah don haka komai da ka sani yana ma Allah ibada ɗau'an kuma cikin biyayya wa karahan ko cikin tilas ko suna so ko ba sa so dai suna ma Allah biyayya bare ma suna yi ne cikin da'a wa zinaduhum haka su ma bayan in sun ki bauta ma wa ai kana da inuwa kai ka taba ganin wanda bai da inuwa duk duniyar nan Allah wani dan baiwa ne shi ko inuwa bai da ita ka taba gani to wannan alama ce da take nuna maka wata mu'jiza ce cewa Allah ya sa wata halitta cikin jikinka cewa idan kai ka ƙi yin bauta to wa zilaluhum inuwar bayi bil gudu wal asali suna yi ma Allah ibada safiya da yammaci ai canza wanda kaga inuwa tana yi
daga kaza ta koma kaza ibada take yi. Sai Allah ya ce to tambaye su mana, kul ya rasulullah tambaye su, man rabbus samawati wal ardi, wane ne ubangijin sammai da kasai? Kulillahu, ka ga musu Allah ne. Allah shine ubangijin sammai da kasai. Kul, ka ga musu, shin afatakattum min dunihi awliya'a, yanzu kun riki wani masoya ba Allah ba? Wannan wanda kuka rika din nan la yamlikuna li anfusihim naf'an, ba zai iya mallaka musu wani abin amfani ba, wala darran ko cutarwa ba. Kala ce kul, ka ga musu hal